إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيء بعد كراتم أولنا لتاتنا نهاية العالم wanda yake magana kan ashratu sa'a as-sughra wal kubra ma'a suwarin wa khara'id wa tawdihat na Dr. Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi malamin aqida da addini a jami'ar Al-Malik Saud a Riyadh wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai taken Masjid Abi Huraira masjidin salafiya mai lamba ta 3 a nan garin biyu a unguwar tashar fulani muna daren talata daren 23 ga watan rabi'u thani hijira annabi sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina shekara 1436 13 ga watan januwari shekara ta 2015 miladiya. Ina jin mun gabatar da karatuttuka guda 4 ko yau shi da karatunmu na 5 insha Allah ta'ala. Karatu na 5 mun gama da sharha akan alamar tashin kiyama na 10 wanda cikin alamomin tashin kiyama da suka wakana manya na ɗaya turo annabin, na biyu rasuwar annabin, na uku kissewar wata fagewar wata gida biyu, na 4 shuɗewa da karewar sahabbai, na 5 cin baitul maqdis da yaki, na 6 mutuwar annoba kamar annobar awaki da tumaki, na 7 yawan bayyanar fitintunu, na 8 bayyanar abin da ya shafi tauraron dan adam satellite da sauransu, na 9 faruwar yakin Siffin, na 10 aka ce ko ina ya ga na 10 to yana sharri ne ya kai matuka in alkhairi ma ya kai matuka to na 10 shine bayyanar khawarij wanda akan wannan bayyanar khawarij ga sunan akan raƙuman su ko bajaj a yau kenan domin sharha wannan ishu gaba daya kuma mun yi karatu cikakken mukabalar da aka samu tsakanin Abdullahi dan Abbas da khawarijai wayanda har wajen 2000 suka tuba to anan muka tsaya yau za mu tashi alama ta 11 shafi kuma ta 52 alamar tashin kiyama ta 11 yan uwa malaika khuruju adiya'in nubuwa ad-dajjalina al-kazzabina masu takarar annabta za su fito khuruju fitar adiya'un nubuwa masu da'awar annabta yadda kasa ana takara wanda za su fito su riga cewa su annabawa ne wannan alama ce cikin alamomin tashin kiyama ad-dajjalina al-kazzabin ad-dajjalin da al-kazzabin duk ma'ana daya makareta malam Abdurrahman al-Arifi ya yi bayani
cewa alamar tashin alkiyama na 11 Muhammad ibn Abdurrahman al-Arif yace min amarati sa'a daga alamomin tashin alkiyama wa ashratiha duk daya da alamominta khurujud dajjalina fitan wasu makaryata al-kazzabina makaryata alladina yadda'una an-nubuwa za su yi da'awar annabta wannan ya fito ya ce shi annabi maza za su yi da'awa mata za su yi da'awa wa yutiruna alfitnata za su tada fitintunu bi abatilihim da karairayin su abatil jam'i ne na batil wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam hakika annabi ya bada labari anna adada haula'i adadin wayanda za su yi da'awar su annabawa ne قريب من 30 kusan sun kai kusan 30 فقال صلى الله عليه وسلم ga hadisin annabi yace la taqumu sa'a ba zai tashin kiyama ba hatta yub'atha dajjaluna sai an turo ad-dajjaluna kazzabuna makareta قريب من 30 kusan su 30 kulluhum kowani ɗaya daga cikin su yazqumu annahu rasulullah zai riya shi manzon Allah ne wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kasa sai Bukhari cikin kitabul fitan ma'ana ga kowannen su zai fito yi da awar annabta wa qad waqara hadhihi al-alama malaka wannan alama ta riga ta auku min alamati sa'a daga alamomin tashi al-qiyama fa kharaja kathirun sun fita da yawa min adiyayin nubuwa cikin masu da'awar annabta qadiman wa hadisan a da yanzu yana ta faruwa wala yastab'id bayini saba an yadhara dajjaluna makareta su bayyana ila an yadhara dajjal al-a'war al-kazzab za su riga fita suna wannan da'awar har shugaban su ya fito dajjal al-a'war mai ido daya al-kazzab makareci na'udhu billahi min fitnatihi muna neman tsarin Allah daga fitinarsa saboda haka za su rika fita malai ce bai yi nisa ba ai a baya malai ce a nan Afirka ma kwanakin baya sun ji wani ya fito yana da awar annabta sai muka yi tunani Afirka da in a Najeriya ne kowanne da ya fito a jada yake cewa shi annabi sai shekarun baya kaza yawanci masu da'awar annabta din suna takarar annabtar annabi sai tunda an ce zai dawo haka za su bayyana sai malaka wala yastab'id faqad khadaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman annabi yayi khutba wata rana fa qala sai annabi yace innahu wallahi la taqumu as-sa'a lalle inda lamar yake wallahi ba zai tashi alkiyama ba hatta yakhruja 30 kazzaban sai makalata 30 sun fito akhiruhum karshen su al'awar mai ido daya al-kazzab magarashi kasan dujjal yana da ido daya a kwanakin ba wasu a media sun ta yada hoton dujjal za ku ga ido yana nan tsakiya to wannan ƙarya ne ba haka dujjal zai zo ba abinda hadisi ya zo zai zo da idon hagu idon dama din kuma babu saboda kada ka ga wani makaho idonsa na hagu yana kallo na dama baya kallo ga shi na dujjal shi asalin wannan wurin ma ba kwarmin idon shi wannan wurin flat ne kawai sai wannan din ne zai zama daya kuma ɗaya din rawun ne kamar ball kuma yana nan kamar garwashi jazur kamar rana za ta faɗi kuma za ga ka fara a goshinsa wannan kenan wa an tauban daga tauban annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qala lalle annabi ya ce la taqumu sa'a ba za ta tashin kiyama ba hatta tulhika qaba'ila min ummati sai wata kabila daga al'ummata sun hadu da bil mushrikina mushrikai ma'ana sai an samu wasu kabilu sun zama maguzawa cikakke wa hatta yu'badu al-awthan har za a da ana bautan gumaka yadda ka san lata da uzza duk za a yi musu takwarori a fito da su kafin a yi tashin kiyama wa innahu sayakunu fi ummati annabi ce lalle zai kasance a al'ummata 30 kazzabuna makaryata 30
kulluhum yazqumu annahu nabi, kowannen su yana riya shi annabi ne. Sai annabi ya ce to in sun zo ƙarya ne, babu wani annabi bayana, wa ana khatimun nabiyina, ni ne cikamakin annabawa, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi sun kawo, sun ci hadisi ne mai kyau ingantacce. Kama akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, Muhammad Abdurrahman al-Arif yace yanda annabi ya bada labari an zuhuri 27 mudda'iyan lin nubuwa. Wata hadisi yake mutum 27 za su so suna da awar annabta. Dajjaluna minhum cikin su 40 niswa, ba mamaki wani ce can 30 na 27. Malaman suka ce ikhtilaful adad baya kawo matsala, domin akwai hadisin da yake wanda ya sallar jami'i daraja 25, akwai wanda yake daraja 27. to wannan baya sauke wancan. Kenan me yiwuwa idan annabi ce 27 a nan din yana nufin 27 da doriya, wanda yake 30 ya ɗora doriyar. Annabi yace mutum 27 za su ta su yi da'awar annabta, minhum 40, a cikin su akwai mutum guda 4 niswatun, 4 mata, ka ta karma ba za bar maza kadai ba. A cikin su 4 mata su ma za su ta su yi da'awar ita ma annabi ya ce kulluhum yadda'i annahu rasulullah. Kenan wannan sai a ce sallallahu alaiha, kenan ba alaihi ba, dai la'anatullahi alaiha. Shi kenan kullum yadda'i annahu rasulullah, wai alaihi da ake faɗan ne idan zai zama ta zama alaiha. فعن حذيفة دغ حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم دغ النبي قال سيجي في أمتي كذابون دجالون، الأمة تزاي مكريتا وين suka kai matuƙa a ƙarya 27 minhum 4 niswa, a cikin su akwai mata 4, ba za a bar su a baya ba, su ma wai za su fito su yi da'awar annabta. Wa inni khatimun nabiyina, ne ne cika makin annabawa, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Imam Ahmad ya ka hadisi a Musnad, Tabrani a cikin Jami'ul Kabir da Al-Awsat, Bazzar ya kawo wa rijalul Bazzar rijalus sahih, haka ya faɗa wanda lai. To yanzu mala ya gaya mana alamomin tashi alkiyama, akwai bayyanar masu da'awar annabta ko? To masu dawar annabta din malam zai ba mu a tarihin 7 daga cikinsu da suka yi da'awar annabta da yadda ta kare, har ma zai kawo mana postan 1 daga cikinsu. Sai malam Muhammad Abdurrahman al-Arif ya ce wa qad zahara, hakika ya bayyana, min ha'ula'i, daga wayannan adadun kabirun, adadi masu yawa sun bayyana masu da'awar annabta fil madi a zamanin da ya wuce. Na farko, fadda annubuwa yayi da'awar annabta fi akhir hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen rayuwar annabi. Wannan shi tun annabi yana da rai, amma ƙarshen rayuwar annabi yana raye sai wani ya fito shi ma ya ce shi annabi ne. Lalle babu wanda ya kawo na bushewar ido. Sunansa al-aswadul ansi, al-aswadul ansi, ya zo bayan rasu annabi ya yi da'awar shi ma annabi ne. Al-aswadul ansi fil yaman, a yaman. Ka san yaman na akwai rikici da yawa, yaman na akwai rikici da yawa. Zaga duk wanda ya je kato bara ya ta'addanci sai ka ya ja training a yaman. To shi a yaman aswadul ansi ya bayyana, annabi yana raye ba, yace shi ma annabi. Haitu irtadda anil islam, riddai daga musulunci. Dama yawanci ai mai wannan da'awar sai ya sunsuni musulunci kafin ya tawaye. Da wuya ka ga wani kawai yana tashiwa daga kafirci kai tsaye ya fada. Yasa ko khawarij ne sai ya shiga musulunci kafin ya shiga, don shiga ake a fita. To riddai al-aswadul ansi wadda annubuwa yayi da'awar mai annabta, yace shi ma annabi ne, ba kunya ba tsoron Allah. Wa kana riddatuhum, riddan da aswadul ansi yayi, bakin mugu kenan. Riddatu awwalu ridda, shine farkon ridda fil islam a musulunci. Farkon wanda ya ridda shine ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam,
a zamanin manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata da su me yiwa wannan magana da al'arifi yake faɗa ko yana nufin ridda bayan hijira don ummu habiba da suka yi hijira da mijinta zuwa habasha ya yi ridda har annabi ya aure ta to rubama an yakun hadha awwal ridda fi dar al-hijra yawwa shine farkon wanda ya ridda a zamanin musulunci a zamanin annabi wa qad taharraka wai ba har ma fa yayi runduna fa ka duba wai zai kafa shari'ar musulunci na annabi ba da musulunci bane aswadul ansi har ya kafa dakarunsa za a yi yaki ya zo da annabta da ya shafe na annabi Muhammad wai sallallahu alaihi wasallam wa qad taharraka ya motsa biman ma'hu da wanda suke tare da shi min al-muqatilina daga mayaka wastaula ya samu mamaya har ma ya mamaye ala jami' ajza'il yaman dukkan yankunan yaman ya je sai kama tutarsa tutar zai rubuta la ilaha illallah aswadul ansi rasulullah haka sai yana ta kafa shari'a a shi ba abu musalama daban wannan karamin kwaro ne a wajen wannan shi dai dukkan yankunan yaman sai da ya mamaye kuma a ɗan ƙaramin lokaci khilalar talatata ashhurin aw arba'a tsakanin wata 3 zuwa 4 ya ta kafa tutarsa shi ma annabi ne fa ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam risalatan ila al-muslimin sai annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga musulmai fil yaman a yaman annabi da kansa bai yake shi ba sai in an rasa kafin zai yake shi sai annabi ya tura musulman ƙasar yaman ya hutsuhum ala muqatilatihi yana kwadaitar da su ne su yake shi yace ku yake shi ku yi fata da shi to ka san duk lokacin da za a yi yaki sai an ce yan garin ku su yi maka to ka shiga uku ka san kowa san makwancin ka ya san majalisar ka shi yasa zaka duk wanda ya samu gari yana ta iskanci yan garin da suka bar shi amma za ga da za ka ɗauko runduna ne gaba ɗaya ka zo wayanda ba a garin suke ba za su samu ci gaba ba amma in ɗan gari ya tashi ko gora ya ɗauka sai da koma ya lafa to shi ne sai annabi ya tura musu wasiƙa ko magance wannan matsala da yake faruwa a garin to mutane yaman don ka sani yan gari su ne manyan security garinsu to a wannan lokacin fasta jabu sai yan garin yaman suka amsa wa qataluhu fi manzilihi har gida suka je suka ciro shi suka kashe shi kaza sun san gidansu bi muawinati wacce ta taimaka wajen kashe shi ma zaujatuhu matarsa abin da ya sa matar aka samu nasara da ita to sun zo suna irin aure ne irin na khawarij su ɗebe mata mutane su je suna aurar wa kansu to yanzu ka duk matar da khawarij ya sace ta je aure ta ba son shi take yi ba to yadda aka yi din wannan mata bi mu'awinati zawjatihi ta taimakon matarsa allati tazawwajaha kasran ya aure ta tilas ba ta so ba da an katala zawjaha baya kashe mijinta da sunan jihadi sai ita ya aure ta to kaga yanzu ita akwai radadi guda biyu ya kashe mata miji kuma uban ƴaƴanta sa'annan ko na biyu ya aure ta dole ba ta so to da ita aka hada kai aka kashe shi wa qad kanat mu'minatun billahi wa rasulihi matan nan ta yi imani da Allah da manzonsa musulma ce wa bi maktalihi ko ba gaba ana kashe shi ko zahara al-islam sai musulunci ya sake rinjaye da bayyana wa ahlahu da mutanenta fil yaman a yaman wa ahluhu fil yaman wa katabu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama suka rubuta wa annabi wasiqa mun kakkaɗe annabin jabu aswadul ansi gari ya gyaru an dawo kanka kai annabi original shi da kiran fa wa kana kad ata ilayhi al-khabar labari ya zo annabi fi lailatihi a daren min as-sama'i ko tun daga sama Allah ya kawo labari karkashin wahayi aikin gama ya gama to akhbara ashabahu sai annabi ya baiwa sahabbansa labari na wani abin da ya faru na nasara
wa qaddamat fatratu mulki hadha al-kazzab wa qaddamat ta dade fatratu zangon fatratu mulki hadha al-kazzab zangon mulki wannan makarecin kwata-kwata ya zauna min iri zuhuri daga bayyanarsa ila an kwatila har zuwa kashe shi 3 ashhur wakila 4 ashhur wata uku wasu ce wata uku. To kun ji wanda ya fara da'awar annabta aswadul ansi shi yayi wannan da'awar annabi yana rai. Kun ji yadda ya da'awar ya gama daula irin tasa daula ta aswadiyya ko ta ansiya na wata uku zuwa 4 ya faro a Yaman ya gama a Yaman an kashe shi da taimakon matarsa. Sai na biyu wa minhum cikin wanda suka yi da'awar annabta Tulaiha ibn Khuwailid kaga wannan duk ayin taswir. Tulaiha tasbir ne na Talha bin Khuwailid tasbir ne na Khalid. Akwai wani Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi shi ma ya fita da da'awar annabta. Shi ma wai la ilaha illallah Tulaiha ibn Khuwailid rasulullahi. Shi kuma shi ma ga ya fito yana da'awa. Wa kad qatalahu al-muslimuna miraran. Musulmai sun shaya kansa marra bayan marra. Ya fito da rundunarsa a yi fata-fata sai ya gudu ya buya. Ana nan zai sake haduwa su yi karfi ya zo ya gudu ya buya. Ana nan Allah ya yi sa da tsawon rai amma shi ya yi sa'a sun ma aslama ba da zalika. In ba ga da ya sha wahala a lahira sai ya musulunta baya haka. Wa hasuna islamu ko musuluncinsa ya yi kyau ba na jabu ba. Wala hika bi jaishil muslimina ya zo ya haɗu da rundunar musulmai wa abla fil jihadi ya taka rawa a yaki fil jihad a yaki fi sabilillah ta hanyar Allah bala'an hasana taka rawa mai kyau wastashhada bina hawanda radiyallahu anhu sai ya zo shahada a wani wuri ana ce masa na hawanda sai aka ce Allah ya kara masa ya zo ya shahada a wani yaki musulunci. To kaga na biyu shi na Tulai abin koyi amma shi Allah ya taimake shi kafin ya rasu ya yi murabus ya jinne takararsa kuma ya yarda da annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum a cikin su na uku Musailamatul Kazzab shine wanda muka fi sani kenan Musailamatul Kazzab shi har ma ya kirkiro ayoyinsa su alfil malfil wa ma adraka malfil ya kawo har da ayoyinsa. Wa minhum Musailamatul Kazzab akwai Musailamatul Kazzab wa kana yaz'umu ya kasance yana riyawa zo ga wurina yaz'umu yana riyawa annal wahya lalle wahayi ya atihi fi dhalam yana zuwa masa duhu kawai sai shiga daki da duhu ya ce ku tsaya na mun wahayi sai fito sai ce ga ayoyi sai zubo akan saki ne akan aure ne wai wahayi yana zuwa masa cikin duhu ko yana so ya kama hujja da hal yanzuruna illa an yatihum Allah fi zulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur na suratul baqara kawai sai shiga duhu sai fito ta yi masa wahayi wagar ya ce ba ga malaika ba duhu ne ba za ku gan shi ba wagar arsala ilayhi abubakar na siddiq wannan bayan rasuwa annabi ya bayyana sai na abubakar na siddiq ya tura masa jaishan runduna na yaƙi a yaƙe shi shine farkon damun wannan Musailamatul Kazzab ya fara bayyana ne dab da annabi zai rasu don shi ya zo ya yi gaba da annabi ya ce in ka yarda ni da jama'ata ya ɗauka wani abu ne na siyasa na karɓa ni da jama'ata za mu musulunta mu bi ka amma in ka yarda al'amru li ba'daka bayan ka mutu ni ne zan tsare annabta sai annabi ya ce wannan lamarin a hannun Allah ne yana bayar wanda ya so sai annabi ya nuna sanda da ya ce kaga wannan sandan ko wannan sandan ba za ka dana a bayana ba to shine kenan sai ya damu musulmi ne sai ya yarda kaga damu wani lokaci zaga bara gurbin musulmai na suke bata musulunci suna sai ya yarda da ya yarda sai ya ce shi ma annabi ne to shi kenan annabi yana kokarin hada rundunar da za su je su yake shi
sai annabi jinyar ajali ya zo, sai sahabbai suka shagaltu da jinyar annabi yana rasuwa shine farkon yakin da sai na Abubakar ya sa hannu a ji a yi. Shi da kenan sai na Abubakar ya tura runduna biki ya da Khalid bin Walid karkashin jagorancin kwamandoji Khalid dan Walid, kaga sunan da dalun baban da dalun Khalid bin Walid, wa Ikrima bin Abi Jahl da Ikrima dan Abi Jahl, dan Abu Jahl ne musulunta yan uwa, sunansa Ikrima dan Abu Jahl, don yukhrijul hayya Allah yana fitar da ɗa mai tarbiyya a gidan mara tarbiyya. Yanzu yadda a gidan Fir'auna aka samu matarsa annabi sahabiya ce ta yi iman da annabi Musa, to haka a gidan Abu Jahl aka samu ɗansa da cikinsa Ikrima. Ikriman nan ya gaji mugun halin babansa a karon farko, ba wanda yake uzura wa annabi a Makka kafin hijira kamar shi. Da aka zo fatuhu Makka, Ikrima sai ya gudu. Da ya gudu, matarsa ta zo gaban annabi ta musulunta, sai ta ce, ya Rasulallah, in je in nemo mijina ne za ka yi masa afuwar duk abin da ya maka? Sai annabi ya ce kwarai kuwa. Shi ne sai ta kira wani bawan su, sai ta raka su je su nemo mijinta. Suna tafiya suka je daji, sai bawan ya ce sai ya yi lalata da ita. Sai ta yi ihu, sai wasu makiyaya suka zo. Sai ta ce ku ɗaure min shi ku aje shi a wurin ku, ina samu mijina zan kawo shi masa hukunci. Shi ne ta je ta samu mijinta a bakin dutse ne, a bakin ruwa ne, yana so ya kashe kansa. Tana zuwa sai ta ce, yanzu idan aka ce Muhammadu ya maka afuwa ya za ka ji, ya ce ya fi min duniya da abin da yake cikinsa. Sai ta ce to ya ce in nemo ka duk inda kake ya maka afuwa. Suna zuwa sai ta ce ga bawan nan, sai ya ƙarasa bawan ya tura shi lahira. To shi kenan yana zuwa wajen annabi sai karbi musulunci, sai ya zanto ya ninninka wa annabi kauna, don tsabage yadda yake kaunar Qur'ani. Ya ce ya kama Qur'ani sai ya rungume Qur'ani, yana kitabu rabbi littafin ubangiji na muka yi ta faɗa da shi muna karyatawa, sai ta kuka. To a kafin ya iso, malaka Jibril ya ga annabi ga Ikrima can zai zo ya musulunta. Sai annabi ya tara sahabbai, sayatikum Ikrima mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu fa inna sabba al-mayyit yu'zi man kana hayyan wala yablughu al-mayyit. Ikrima zai zo ya musulunta, kar kowa ya zagi baban shi, don zagi wanda ya mutu zai cutar da ƴan uwansa ne na raye, ba zai so abin nan ba. Saboda haka idan dan Goodluck ya musulunta kuna tare da shi, kar ku rika zagin Goodluck, don zai rika jin ba daɗi a ransa. Sai da kawai a rika cewa Allah sa Buhari ya mulki, amma kana yi zagi ya samu kara. Don ka san wani haka sai masa cin fuska don ya bar addini. To shi ne kenan sai annabi ya hana zagin Abu Jahal a gabansa. To kun ji wayanda suka jagoranci wannan yakin, mun ce akwai Khalid dan Walid, akwai Ikrima dan Abi Jahal, sai na uku Shurahbil ibn Hasana radiyallahu anhum. To su uku su ne kwamandojin yaƙi da Musailama. Lalle tun da yaƙi na yi masa kwamanda uku, yaƙi ne mai zafi. To a wannan lokacin fastar balahun Musailama, sai Musailama ya fuskance su bijaishi da runduna. Kai Musailama tulkazafa shi takaransa ya yi ƙarfi. Kana qiwamuhu 40,000 muqatil, dakarunsa ba sun kai mayaka 40,000. Wanda ma dakaru ɗan zaba mabiya ba, sai za ka shi Musailama tulkazafa sunan sai fi kuka, mayaka kadai 40,000. To kaga a dakarun Najeriya gaba ɗaya ma 100,000. Shi mayakansa shi kadai Musailama tulkazafa 40,000. Wadarat bainahum, shi yasa sai na Abubakar yayi komanda uku, ai yan kashe wannan ya karba, yan kashe wannan ya karba. Wadarat ta gudana bainahum tsakanin su, ma'arifun fafatawa kasima mai tsanani. Kanat da'ira fiha ala Musailamatu wajeshi, kanat da'iratu fiha masifa a yakin ala Musailama, masifa ya fara kan waye? Musailama waje shi da rundunarsa, kenan masifa na cin nasara karshe ai nasara kan Musailamatul Kazzab. Waje shi wa qutila Musailama
an kashe musailama a wannan yakin biye da wahshi ibn harbin radiyallahu anhu. Wahshi dan harbi shi ya kashe waye? Musailama. Amma shi ya kashe musailama. Shi ya kashe takwaran kai. Wahshi din da. A hadal abin kan mun karanta. Wahshi da aka tafi yakin Badar ko ba haka ba? Da a yakin Uhud ko an ba sa kwangilar ya kashe Hamza radiyallahu anhu. Ya kashe Hamza. Bayan ya kashe Hamza ya zo wajen annabi ya musulunta. Sai annabi ya ce musuluncinka yayi, amma dan Allah ka boye wannan fuskar ka, kar in ƙara ganin fuskar ka. Don ganin fuskar nan yana tuna bakin cikin kashe baffa na Abuna Hamza. Washi ya je gefen gari yayi wani benensa na ƙasa. Sai ya zauna. Ana nan da Musailamatul Kazzab ya bayyana, shi ana yakin yana ta neman shekau din cikin su. Musailamatul Kazzab yana ta neman shi. Can da ya samu Musailama sai kashe Musailama, sai ce alhamdulillah hadha bi tilka ayin duro. Wa in na kashe jagora babba a musulunci, to alhamdulillah yau na kashe jagora babba a kafirci. Innal hasanat yuzhibna sayi'at. Musailama wani dattijo ne amma yana da basira ba, da yana cikin wa'anda suka san ilimin dangantaka. Da yanzu dukkan wani kwa za ka baban shi aje shi, da kai kama da babanka da baka yi ba, Musailama zai ce wannan ne babanka, wannan ne babanka, kai ga babanka. A ba Musailama ba a Wahshi. Dan Abdullahi dan Abbas ya je wajen Wahshi, ya yi rawani kwayar idonsa ne kawai a waje da tafin kafarsa da taganunsa, sai ce Wahshi bawa Allah ka gane ni, ce yaro ina zan gane ka, sai da ka lullube ko ina a jikinka, ina zan gane ka, sai dai kafar kan nan shekara 30 da abu da ya wuce akwai wani jaririn da aka haifa bai fi sati ɗaya sati biyu a duniya ba, to sai na wuce mamarsa na tsintar da binai, jaririn yana kuka, sai na ɗauka na miƙa mamar, to kafar jaririn ya yi kaba da wannan kafar, mamar ko ita ce wacce da wance kuma haka ya zama shi ne. Akwai mutane a dama yanzu aka gani ko yanzu ana samun irin dattawan da suka rayu shekara 80 kaza, wani yana ganin ka zai ce gurgurwaniya, matasa yan wanka kuma ba sa ganin kai kama da babanka, amma shi wani kawai yana jin maganar ka, wani kuma kana dariya sai kamannin ya muna, ka san wani ba a gane kamanninsa, ba a gane yayi kama da mahaifinsa sai yana kuka, wani sai yana dariya, wani sai yana hamma, wani kowa kala kala. Ai annabi Yusuf duk zaman da yi da yan uwansa din bai taba musu dariya ba, da suke zuwa aushe yasa ba su gane shi ba, bai taba musu murmushi ba, za su gane shi. Don in yana murmushi za ka ce annabi Yakub ne a gaban ka, baban shi. To shi yasa a lokacin da tura ta kai bango suka ce yayi hal aziz masana wa ahlana dur wajina bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna allaha yajzi al-mutasaddiqin qala hal alimtum ma fa'altum bi yusuf wa akhihi in antum jahilun fi murmushin qalu la innaka la anta yusuf. Ka gani yana dariya nan sai suka gane wannan kamalin. To a takeice an yi wannan yaƙi na Musailamatul Kazzab, ina jin shi da yaƙi da ake cewa da Ghazwatul Yamama. To a wannan yaƙin an kashe mai da'awar annabta Musailamatul Kazzab, wanda ya kashe shi Wahshi ibn Harbin, wanta sara al-haqqa, gaskiya yi nasara, wartafa ar-rayat at-tauhid, tutar tauhidi ta yi sama. Cikin wanda suka yi da'awar annabta na hudu wa minhum cikin su Sijjah bintul Harith at-Taghlabiyya, kaga wata ya mace kuma ita ma ba a barta a baya ba, ita ma ta fito gargashin fatin what man do woman can do. Even poor. Wa mino cikin Sajjah bintul Harith, Sajjah yar Harith at-Taghlabiyya, yar kabila Taghlabiyya, kana min nasara al-arab, ita da mai kirista ce cikin larabawa, balarabi ya ce kirista.
wa qad da'atin nubuwa ita ma ta yi da'awar annabta ba da mautin rasul sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar annabi. Kaga mutane ko wawaye ne, duk yanda ya mutum ya kafa da'awa sai ya ga masu binsa, kafawar ne kawai wuya. Falsafata haulaha sai suka bi bayanta unasu wasu mutane kasirun dewa min qaumiha daga mutanenta. Kaza za ce kai ai namu ya samu ai tunda namu ne na garinmu ga annabi a garinmu, ina ruwanmu da wani annabi forina, ina ruwanmu da annabi bare. Har ma wa ghairihum, har da mutanen da ba 'yan kabilarsa ba sun zo sun yi ta shiga. Kaji bayani sai ci gaba da cewa wa ghazadihim, ita ma ta yaƙa da mutanen ta din alqaba'il almujawara, kabilun da suke mai makota da su, sai ta kai farmaki don kafa daular ta. Ita ma wata la ilaha illallah sajjah bint al-harith rasulatullahi kenan. Wannan kenan. To a wannan lokacin wasarat kai da ta ci gaba da da'awa fa sai fatahu ta ci garin nan da yaki sai gaba ta ci hatta wasalat yamama, har ta iso yamama, sai ta je ta ci karo da musailamatul kazzab, shi kuwa shine annabi a yamama. To ga fatahin da ya zo yamama, shikenan sai hula ya ja dan kwali, walta karbi musailama, sai ta haɗu da musailama, sai ta ga musailama annabtan saɗin ya fi nata bumin, ko ba gaba, kuma ya fi samun mabiya, dakaru wajen 40,000. Shi kenan wasan da ƙarfu sai ta ce ta ajiye annabtar ta ɗin, ta yi imani da musailama shi ne annabi. Kaji wani bayani. Wata zawaja sai ya aure ta. Annabin jamu ya aure da tayan annabi ya jamu. Sai suka yi aure. Walamma kutila musailama, lokacin da aka kashe musailama, kaga shi musailama abin da ya sa ya annabta da yayi karfi, mega da awa ne, don ga wancan ta zo ga nasa sai aka yi karfi. Walamma kutila musailama, ana kashe musailama, ita ta yi sa'a, raja'at ila biladiya, sai ta dawo gare ta, ba da kirista ba, sai ta zama annabiya, sai ta zo ta zanto matar annabiya, ritayar annabiya, wa qamat fi qaumiha bani taghliba, sai ta zo ta ci gaba da zama a cikin mutanenta banu tagliba, thumma aslama, sai ta musulunta sa'ar da ta yi, wa hasuna islama musuluncin ta yi kyau, wanta qalat ba'da zalika, ta tafi baya ka ilal basra, ta koma basra na kasar iraki da zama, wa matan biya ta rasu a basra. Kaji na 4. Na 5 mu dawo sabon shafi. Wa ma fi asr tabi'ina, wannan bashi na a zamanin sahabbai, an kama ga guda 4 su yi da'awar annabta daga cikin zamanin sahabbai. Akwai wanda ya taba zamanin annabi, akwai zamanin sahabbai. Wa ma fi asr tabi'ina, amma a zamanin tabi'ai, wa ma ba da abin da ya biyo bayan sa, fa zahara, wani ya bayyana sunansa al-Mukhtar ibn Abi Ubayd al-Thaqafi. Ka gani shi ma ya fito da awar annabta, shine al-Mukhtar ibn Abi Ubayd. In ka bar sa la ilaha illallah Mukhtar rasulullah, shi ma ya fito yayi da awar annabta. Da ya fito yayi da awar annabta a wannan lokacin, alladhi tazahara, amma shi fa ga yadda ya bayyana. Farko ya bayyana ne bitashayyu'i da shi'anci, awalan na farko ya fito shi dan shi'a. Da mu yan shi'a haka, in dan shi'a ya samu kansa nan da nan zai zama annabi, haka suke. Yanzu zazzaki wani karamin annabi suke ganin sa a yan shi'a Najeriya. To haka da'awar su yake. To ya fara bayyana shi'anci, saboda haka duk inda an ga shi'a to ana kokarin sa ido da kokarin rage masa girma da wuri. Don shi'a shi yake haifan bala'i, shi'a yana shi yake haifan khawarij, shi'a shi yake haifan duk wani bala'irai da ka sani. To shi da kenan da ya fito shi'a, faltafa haulahu, sai suka lullubu a gefensa jama'atun katira, jama'a masu yawa mina shi'a na shi'a, wa za'ama, sai ya zo ya riya anna jibril alaihi salam yanzilu alaihi, malaika jibril yana saukowa gare shi. Shi ma yayi da'awar shi annabta ne, wanda shi'awa da kansu sun so su mayar da Fatima annabiya.
don suka ce inna Fatima ashat ba'da wafati abiha 6 ashhur yuha ilaiha, wai bayan rasu alaihi wata 6 Fatima ta yi ana mata wahayi. sai sa yan shiya suke da Qur'anin su sunanta mushafu Fatima. har ma akwai cikin su wanda ya da'awar shi ma annabi ne, har ma ya rubutu a littafi, wani malamin su ya zai wallafa daga baya wai shi wancan annabi ne. Kai har ma cikin wa'ayin da wai ake wa Fatima hatta qadiyata Iran, har abubuwan da suke faruwa a Iran, Khomeini zai mulki wane ne duk siyasar Iran wai ai wa Fatima wahayinsa. Kuma ka ƙarya ne, ba taɓa yin annabi cikin mata ba. Duk da akwai malaman da suka kawo cewa akwai mata 7 da su annabawa ne, mata 7 annabawa, a cikinsu akwai Maryam annabiya ce, akwai Hawwa'u matar babanmu annabi Adam, suka ce annabiya ce, akwai mamar annabi Musa, akwai matar Fir'auna, akwai matar Fir'auna. A su irga dai mata sun kai 7. a Qurtubi ya zo ya ce 5. yanzu a wajen Imamul Qurtubi Maryam annabiya ce, a wajen Imamul Qurtubi. In ka dubi tafsirul Qurtubi da ya zo ayat da yake cikin suratu Ali Imran, wa in qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki, Allah ya zabe ki, Allah ya tsafi min al mala'ikati rusulan kenan, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. wannan maganar Imam Qurtubi Ibn Hajar ya ka cikin Fathul Bari ya ka bayanan nan da fadin su, amma gaba ɗaya malaman duniya sun karyata wannan, babu annabi a cikin mata. Shi Qurtubi da ya ka bayanansa har aka ce to Maryam din siddiqiya ce wa ummuhu siddiqa, sai Qurtubi ya ce siddiqanci baya hana annabci, siddiqanci baya hana annabci, tunda Allah ya ce wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, sanan wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Saboda siddiqan shi ba zai hana annabta ba. Sannan yace maka dubi wazkur da aka zuba, ai da ita aka fara wazkur fil kitabi Maryama idan tabazan min ahliha makanan sharqiyya, kafin wazkur fil kitabi Idris Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, kafin wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, kafin wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, nabiyar wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ulaika wa'annan wazkur alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqina, shi ne wai bayanin sa. Kurdu ne ce annabiya ce, amma magana mafi inganci Maryam ba annabiya ba, domin wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba taba turo annabiya ba, sai dai annabi namiji. To wannan kenan sai mala yace ya zo da shi an ci shi Mukhtar ibn Abi Ubayd al-Thaqafi wa za'ama anna Jibril alayhi salam yanzilu alayhi, yariya malaika Jibril yana sauko masa. wa qad darat bainahu wa bain Mus'ab ibn Zubair, ya gudana tsakaninsa da Mus'ab dan Zubair iddatu ma'ara, ya koki masu yawa sun sha fafatawa da Mus'ab ibn Zubair. Kutila fi hal Mukhtar, karshe aka zo aka ce Mukhtar, kaga shi ya yi mutuwar rashin sa'a, ya mutu mushe ya tafi wuta, yadda Musailamatul Kazzab shi ma ya mutu mushe ya tafi wuta. Kenan cikin wayanda suka tuba kafin su mutu a cikin 5 din nan da muka ka yanzu 2 sun tuba. Na farko wanda ya da'awa Aswadul Ansi, ko ba ga ba, shi ya mutu mushe ya tuba ba. Sai na biyu Tulayha bin Khuwailid, shi Allah ya taimake sa ya tuba. Musailamatul Kazzab bai tuba ba har ya mutu. Sannan kuma Sajjah bintul Haris matan ita ta tuba. Sannan kuma Mukhtar ibn Abi Ubayd al-Thaqafi bai tuba ba har ya mutu. Haka kenan a 5 da muka kawo 2 sun tuba, 3 ba su tuba ba. Na 6 wa minhum cikin su Al-Harith ibn Sa'id al-Kazzab,
shi ma ai masa lakabin kazzab ya dace wa musailamatul kazzab alladhi wanda azhara ta'abbuda fi damashqa ya fara bayyana ibada a damashqa da yazo ka san wani in zai rodi mutane ko shehi ne abu za ga dan iska ne rana ɗaya cin shi shehi ba sai farko ya ɗauki hankalin mutane da yawan ibada kafin ya zo ya ce shi shehi ne to shi da ya zo Damascus sai zama salihin mutum kullum a masallaci yake kwana sai lazimi sai ibada sai sallah sai karatun Qur'ani tafiya sun manzo ama annahu nabi sai zo ya riya ya zama annabi ya nuna mutane kenan akwai irin ibadan da in kai sai a lifta ka walamma alima anna al-khabar wasala ila al-khalifa lokacin da ya gane labarin fa ya kai wajen khalifa Abdul Malik ibn Marwan lokacin Abdul Malik ibn Marwan shine khalifa da ya ji labari ya zo Abdul Malik ibn Marwan ikhtafa sai ya khaba sai buya da ya ji labari ya je wa amirul mu'minina Abdul Malik ibn Marwan sai ya buya aka rasa ina yake ya shiga wasan buya fastada a rajulun min ahli Basra sai ya samu iko wani mutum cikin mutanen Basra wani SS daga Basra na kasar Iraki ya baro Iraki ya zo Syria Damascus ke birnin Damascus min ahli Basra an yarifa makano sai kokarin gane inda shi Harith ibn Sa'id din yake wata zahara lahu sai ya bayyana gare shi bit tasdiqi yace ya zo ya gaskanta shi ne imani da shi ya ga mutanen da nazo imani da annabi Haris ashe SS ne fa amara al-Haris sai Haris yayi umurni Allah yuhjaba min hadha rajul kar a sake sa shamaki tsakanin da wannan mutum duk lokacin da ya zo kar a hana shi ganin sa shi wannan ya zama wani siddiqun ne nasa mata arada dukhul duk lokacin da ya so shiga alai a gare shi a bar shi shiga fa awsala hadha ar-rajul sai wani mutum ya isar da al-khabar labari ila Abdul Malik zuwa ga sarki Khalifa Abdul Malik ibn Marwan fa arsala ma'ahu junudan sai Abdul Malik ya tura runduna wa qabadu alayhi suka damke al-Harith ibn Sa'id waje bihi ila Abdul Malik aka zo da shi wajen Abdul Malik bari mu ji hukunci Abdul Malik ya tausaya masa fa amara Abdul Malik rijalan sai Abdul Malik ya sanya wasu mutane min ahli al-fiqh daga ma'abuta fahimta wal ilmi da ilimi an ya izuhu sai masa wa'azi kaga musulunci ba so yake riga zubda jini ba bari ai masa wa'azi ko ya dawo wa yu'limuhu su sanar da shi anna haza min ash-shaytan wannan da a wata din fa daga shaytan ne don me bi ma in yana ganin wani yana zuwa masa ya ce shi Jibrilu shaytani ne fa aba an yaqbala minhu sai ya karba wa ya tuba yake tuba ya ce shi fa yana nan a annabi an kai shi ba an kai shi annabi fa qatala hujjar shi to kaga Haris ibn Sa'id al-Kaddam kaga kenan sun zama su da basu musulunta ba basu tuba ba har suka mutu su hudu a cikin shida da muka kawo wa bil asr al-hadith a zamanin nan sabo bai dade ba kabla aksara min karni kafin sama da karni daya shekara 100 da abu zahara bil hindi ya bayyana kasar India rajulun wani mutum shi ma yana da awashi annabi ne yud'a ana kiransa Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani shi ma fito yayi da awar annabta Mirza Ghulam Ahmad al-Qadiani sune kuma ɗan al-Qadianiya idda annabuwa yayi da awar annabta wa kana yasumu annahu yatalaqqa al-wahyi min as-sama yana riya yana karban wahayi daga sama shine wanda ya tawili aka ce to ya zaka yi da fadin Allah sha da khatim fadin sa hadisi khatimul anbiya sai ce wannan khatim ba na rufewa ba zoben annabawa ne yana hada kan annabawa ne amma bai kare ba akwai har yanzu yana da mabiyansa mazhabinsa yana da karfi ai kama za'ama anna Allah akhbarahu yariya wai Allah ya ba su labari bi annahu sai yishu 80 sana zai rayu shekara 80 wa sara lahu atba ya zanto yana da mabiya fambara lahul ulama sai malamai suka yi ca a kansa fambara suka yi ca
lahu gare shi al-ulama malamai wa raddu alaihi suka yi ta masa raddi wa bayyanu annahu dajjal suka bayyana cewa shi makarici ne birin cikin malaman da suka hana shi sakat suka dame shi da mukabala suka dame shi da raddi al-alimul kabir sana'ullahi al-amur tusri wa kana shadda al-ulama alaihi wa kana ashaddu al-ulama alaihi shi da mafi tsananin malamin da ya sako shi gaba kaga ga hoton Mirza Gulamu Ahmad da ganin fuskar sa kaga kwarkwar kaga mugu amma wannan zai kama da waye ne wannan da rawane shi a dube su da kyau yawwa sai ka gane sai kama ka gan shi ba to shi ma wai wannan shi annabi ne to hatta innahu fi am yato kasa ai wani ma da zai fito ya ce zai da'awa a kafa daular islam yana yaƙan musulman da suka tashi da ashadu na mutum shi ma wani an dan tausa ne ai da wata shari'a ba hatta fi innahu fi am har shi a shekara ta hijira na da shekara 1326 hijriya al-muwafiq 1908 miladiya a 1908 ta 1908 kaga yanzu daga 1908 zuwa yanzu shekara 100 da nawa 107 tahadda al-qadiyani sai yanzu kenan fara rasuwan Mirza Gulam fa bai fi shekara 100 ba da yanzu wannan shekara da suka yi muƙabala ne na ƙarshe ake gaya mana tahadda ya ƙalubalanci al-qadiyani Mirza Gulam Ahmad jagoran qadiyani kaga sunansa a jiki ai الشيخ ثناء الله سي مقابله da Sheikh Sana'ullahi suka yi wata muqabala to da muqabala yayin zafi sai suka yi alatsi ne ga yadda alatsi ne ya zanto cewa bi annal kadhib al muftari da shi Mirza Gulamu Ahmad da shi Sana'ullahi cewa makareci al muftari wanda ya kirkiro ƙarya minan rajulai daga wayan mutanen biyu sai ya mutu wada Allah ya roƙi Allah shi Sana'ullahi an yaqbida wai wannan kai Mirza Gulam Ahmad din ne ma da wannan addu'a wai yana ganin shi ma wani yana da confidence wada Allah ya roƙi Allah ya yaqbida al-mubtila ya karbi ran wanda ke kan ƙarya fi hayati sahibihi a rayuwar mai gaskiyan cikin su kenan makarecin cikin su biyu da suka yi muƙabala ya riga dan uwansa mutuwa ويصلد عليه داء kuma Allah ya turo masa cutar annoba na kwalara ko da ba a kwalara a garin Allah ya turo wa mai shi kwalara wannan Mirza Gulam Ahmad ne da cika bakin nan ya kunu fi hadfu wai kwalaran annoba ya zanto hadfu mana ya zama ajalinsa hadfu ajalinsa wa ba da sana bayan shekara ɗaya usibal qadiyani bi da'wati sai addu'ar Mirza Gulam Ahmad ya kama shi ya samu qadiyani addu'arsa wa qad zakara abu zawjatihi baban matarsa ya ambato kenan surkinsa ko yanzu surkinsa da zai ga mana yanda ya mutu ya surkin matarsa yace fa zahabtu ilaihi bi qawli da fadin sallama shadda maraduhu lokacin da rashin lafiyar sa ya tsanani ai kada ne ya sa aka farkar da ni yana son gani na fa za ku idai da nazo da na tafi zuwa gare shi wa ra'aytu ma yu'anihi min al-alam sai naga abu da yake fama da shi na radadi amai da gudawa wa khatabani sai mun magana qa'ila yana ce min usibtu bil cholera na kamu da cholera jama'a ga Gulamu Ahmad na kamu da cholera to iyakan magana ثم لم ينطق بعد هذا sannan bai sake magana bayan haka bi kalmatin da wata kalma sarihatin a fili hatta mata har ya mutu to gashi kwalara ne tsarin shi ba ya jawo ruwa da ya roƙa kaza ko ya zo wa kaza malai ta haka nan yastamiru za su ci gaba khurujul kazzabina fitan makaryata wahidan ba'da al-akhar daya bayan daya
hatta tawaffiya iddatuhum har ma adadin su zai kai allati akhbarana sadiq al-masduq nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda annabi ya bamu labari wajen 30 hatta yakuna akhiruhum har zai zanto karshen su al-masih ad-dajjal dajjal kenan alladhi yakhruju fi akhir zaman wanda zai fito a karshen zamani da shi zai gumun da malai ce na'udhu billahi min fitnatihi muna neman tsaron Allah daga fitnarsa wa yanzu Isa bin Maryam daga baya idan dajjal bayyana annabi Isa dan Maryam zai sauka lil qada'i alaihi don gamawa da shi wa ala fitnatihi kuma da gama da me da fitnarsa wannan abin da ya rubuta kad yashkilu ko kad yastashkilu al-ba'd kad yastashkilu al-ba'd yana rikitar da wasu bi anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam cewa annabi akhbara ya bada labari anna mudda'in nubuwa 30 masu dawar annabtan 30 ne ko bainama tarikh yayin da tarihi wal waqi da abin da yake aukuwa yi shaidani annal adad akbar min zalika yana nuna adadin ya fi haka don a Najeriya kadai wanda suka yi da'awar annabta tun daga lokacin daga bayan zuwa suna da yawa ka je kasashe daban-daban sai ga sun fi 100 sun fi 1000 ina fata an gane to ba mamaki wani ce to don me annabi ya ce 30 amma ko ga wasu sun fi 30 sai malaci iskal dauke rikitarwan shine wal jawab amsa anna haula'i 30 wa yanan 30 din hum allazina yakunu lahum shahr suna wanda za su shahara duniya ya ji su ina fata an gane ba wai kananan kwari ba duniya zai ji su yanzu kamar irin nasu gadannan da sauransu duk duniya bai ji su ba babu wani kwakwara da yayi da awar annabta a Najeriya ma ka ji shi wa daulatu kuma za su kafa daula wa ba su samu mabiya amma ghairahum amma wasun su mimman laysa lahu kadhalika wanda bai kai wannan matsayin ba fala yu'addu min al-30 ba za a irga cikin 30 ba annabi yana magana da manyan gumagumai ne na 12 cikin alamomin tashin kiyama shiyu'ul amn yaduwar aminci zaman lafiya warraha da wadata ashal muslimuna zamanan fi makka wal madina الشيخ محمد عبد الرحمن العريفي yace musulmai sun rayu zamanin tsawon zamani fi makka wal madina a makka da madina wa kuma baina qitalil a'da'i suna tsakanin yaƙan makiya duk ta inda zaka yi bulaguro ta makka daga madina ba hanya makiya za su tare ka ka kama hanya na za su tare ka kama wannan za su kana ji kana gani sai dai ka zagaya irin halin da ake ciki yanzu akwai hanyoyin da ya kai ma ba a bi wa taraqqubin li hurubin wa taraqqubin da tsammanin li hurubin ga yaki wa ma'arik da fafatawa ma'ana barazana yau daban na gobe daban musulmai suka ce ya rasulullah bala'in nan yayi yawa za mu zo mu samu peace ko ya rasulullah za mu zo mu samu zaman lafiya فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم سيا النبي باس لاباري أنه ما تقدم السنين ين أنسى متشي قبل شيكرو وقت رب الساعة تاشن قيامة يا بسا سيكتر الأمن أمنتي فيس زي يوا ويأم الرخاء وداتا زي يأكوئنا وين أقوى وداتا ندفع da za mu zo mu karanta akwai kasashe irin su Turkiya su Jordan su menene annabi ya ce kafin tashin kiyama gaba ɗaya za su zo su zanto lambuna wanda da sahara ne so za ku yadda malai kawo hoton kasashe yanzu ma nan da an fara samun bishiyoyi da itatuwa to annabi ya ce musu za a zo a samu zaman lafiya fa qala sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce la taqumu sa'a ga yadda hadisi yake ba za tashin kiyama ba hatta ta'uda ardul arab har sai kasar larabawa ta zanto murujan wa anharan lambuna da koran ba za ta tashi kiyama ba sai haka ya faru to yanzu lokacin da annabi yayi wannan magana ba abin da ke tsorowa a kasashen larabawa amma yanzu aka ga duk kasashen larabawa nan sun wuyarin na baharun nil din nan suna noma da shi yanzu ko da libya a shekarun baya wuri ne busasshe
Gaddafi da ya yi kokari ya tsaya tsayin da ka yi ta musu wuya da na ruwa kaza kaza kaga wurare ne ba sa samun ruwan sama na kirki sai a yi famfuna kawai a daji to haka idan ka je yanzu sai ka ga irin kasashen larabawa da ba sa shukan suna samar da su apple su menene to annabi ya ce wannan alamomin tashi alkiyama ne to yanzu akwai kasashen da in ka jama duk bakin kwaltoci furanni aka shuka wannan alamar kenan kiyama yana kusantowa wa hatta yasira rakib annabi ta har sai mai abun hawa yayi tafiya bainal iraki wa makka daga kasar iraki zai zo maka akan jaki akan rakumi da kafa la ya khafu ba wanda zai yake tsoro illa dalalat tariqi sai dai kada ya bata a hanya zai wannan tafiyar ba wani dan ta'adda ba dan fashi ba maki peace kawai tsoron sa daya kar ya bata a hanya wa hatta yakthura al-haraj kaga dalalu tariq wanda la na daya yani la ya khafu min qita'i tariqi baya tsoron yan fashi wala lusus ko baya tsoron barayi wa inna ma yakhafu an yadilla tariq kawai yana tsoro kada ya bata daga hanya wa ya samu tawaya fakar kadai amma ala nafsi wa malihi amma game da ransa da dukiyarsa wa huwa amin yana cikin aminci sai mu da hadisin wa hatta yaqra al haraj daga baya kowa sai kashe yawa qalu suka ce wa mal haraj ya rasulullah me ce haraj ya manzo Allah kala sai ce al qatl kisa haraj wani larabci wani kalma ce kawai ga sa a larabci kamar ka zo ka ce sai maro yayi yawa sai a ce me maro sai ka ce fafatawa ko ba haka ba to haka annabi ya musu wani hadisi imamu ahmad ya ka cikin musnad haythami yace wanda suka kawo sa rijalu sahih a farko hadisin ko ya zo cikin sahih ko muslim wa yu'ayyiduhu zai karfafa wannan maganar qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam li addi ibn hatim annabi ya ce addi ibn hatim radiyallahu anhu ya addi hal ra'aita al-hiyara shin kaga garin hiyara wanda layin na uku madinatun fil iraq ala talatati amyal min al-kufa hiyara wani gari ne a iraki tsakaninsa da kufa mil uku annabi ya ce ya addi kaga garin hiyara sai ta kwarai kultu sai na ce lam araha ya annabi ban taba ganin garin hiyara ba ban taba zuwa ba wa kad umbitu anha amma an bani labari qala sai annabi ya ce fa in talat bika hayatu idan rayuwa yayi maka tsawo la tarayna zahina za ka ga mace shine zahina kai abu nufi almar'a mace tarta ilu za ta yi tafiya min alhiyara daga garin hiyara na kasar iraki hatta ta dufa bil ka'aba ta zo har makka ta yi dawafi ta yi aikin hajji la ta khafu ahadan illa Allah ba ta tsoron kowa sai Allah Imam Bukhari ya kasa Bukhari kuma sai da bayan rasuwa annabi aka yi wannan zaman mace za ta so daga iraki da kafa ta ratsa daji kura ba ruwan shi da ita damusa zaki a lafiya za ta je ta yi hajjin ta dawo to kaga a ƙarƙashin wannan a karatun da muka yi na minhajul mu'min da Dr. Mustapha Murad ya kawo bayanin shin dole ne mace za ta je hajji in za ta je hajji sai da muharrami wasu sun ce dole wasu sun ce ba dole ba wasu ce kaza a cikin maganganun akwai wanda suka ce za ta je hajji ko ba muharrami haka ta mai hujjar ku suka kafa wani hadisi to annabi ta har mace za ta tafi daga aila ko ba haka bane hiyara kai har ta je manka ta yi aikin hajji ita daya kai kenan kuma aka yi haka to ga annabi ya ce ko bai halatta ta je ba in ba ta da muharrami ina ba an gane wasu sun kawo wasu maganganun daban a wancan littafin sai malai ci gaba wasu yaksurul mal annabi ya ce dukiya zai yawa wa yufidu ya amfanar wa yufidu kai yayi ambaliya yayi yawa bi iznillah da iznin Allah wa ya ummul adl zai lullube makanan zulmi wurin zalunci wal jawru da zalunci da azum da aljawr da zalunci ala zamanin mahdi a zamanin mahdi wa isa alayhi salam da annabi isa aminci Allah ya tabbata gare shi wala ya kwanda lai na biyar sai ya ce zai zo tafsila zalika karin bayanai akan bayyanar mahdi bayyanar isa fil alama rakam alama ta 131
min al-alamat as-sughra wa raqam da lamba ta biyu min al-alamat al-kubra zuhuru narun min al-hijaz bayyanar wata wuta daga hijaz kasar larabawa malaka min alamatin sa'a yana daga cikin alamomin tashi alkiyama inji Muhammad ibn Abdurrahman al-Arifi allati akhbara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wacce annabi ya bada labari akan ta khuruju nar wata wuta za ta fito min ardul hijaz daga garin hijaz wanda ai mun karanta shi a baya a muqaddima min juwaril madina yana makota da madina al-munawwara madinar annabi wa kan nassa ba'd al-ulama wasu cikin malamai sun ba da labari wal mu'arrikhina da malaman tarihi ala anna hadhihi al-alama wannan alamar ta auku an gane ko wannan alamar bayyanar wuta din ta auku am shekara ta 654 hijira na da shekara 654 yanzu muna 1436 yanzu haka wannan wutar ya faru shekara 782 da suka wuce wani alama ce annabi ya faɗa da tashin kiyama ko ta faru sama da shekara 700 قال الحافظ ابن كثير الحافظ ابن كثير yace mutahaddisan anha yana bada labari akan wannan wutar domin sun yi zamani da wutar yawa alhafiz ibn kasir kana zuhurun nar ya kasance wutan nan ya bayyana min ardul hijaz a garin larabawa garin hijaz walati adlaha wannan wutar sai da ta haska a naqul ibil za ku ga mutum raƙuminsa a gida ko a turke da kaga raƙumi yana da tsawo sai ga wutar yana haska kan raƙumi da daddare ma'ana wutar fa yana ci da nesa amma za ga yana haska kan raƙumi kamar ka ce a kunna wani wuta a Maiduguri a nan za ga yana haska irin mas na ka ba ƙaramin wuta ba ne shi da kiran bi busra yana haska wuyan raƙumi a busra a hijaz ya faru amma a can busra yana haska wuyoyin raƙuma wannan wutar ya faru madinatu quran fi suriya kama na tsakkal hadis kama yadda hadisi ne ya furta faqad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawa ku duba kun ga wannan map ne ko sama ya rubuta busra ko kasa ya rubuta me madina busra zuwa madina kun ga ya rubuta 985 kafin nimu kilomita daga basra in za ka zo madina kilomita 985 kenan ai nan da maiduguri yaushe za a gira tarin kilomita ba kilomita 100 da bayan tara to yanzu 900 da kilomita 900 da abu daga biyu zuwa ina kano ya wuce kano a yi to kaji sai da yi maganar lagos to ka gani to fa wutar yana wanda suke tsakanin su da wuta tafiyar wannan kilomita suna kallon wuyan ragumin su ragumin yana tsaye su harshen wuta yana haska wuyan ragumin yo sai da wani da zai kai za mu kai na abu na obalan da ya yi aha to kun ga shi ne nisan tafiya da yake tsakaninsu faƙar ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man zala ce la taqumu sa'a ba za ta tashin kiyama ba hatta takhruja narun sai wata wuta ta fito min ardil hijaz daga garin hijaz kasar hijaz to dhi'u laha a'naqal ibl tana haska wuyoyin raƙuma bi busra a basra to kaga kusa da madina abin da faru amma a basra tana za ta haska wuyan raƙuma wani hadisi imam al-bukhari ya kawo sahih al-bukhari a kitabul fitan wakila an ce innan nara lalle wani wutar da ta fito din bakiyar talatata ashhur ta yi wata uku
tana cin daji ko ba itatuwa take ci ba duwatsu take ci wa kanan nisa'un mata ma almadina na madina yagzilna ala dawiha suna saka a hasken harshen wuta mace kawai zai ta fito cikin gida da zarenta kawai ta rika saka ba sai ta kuna ci balbal ba don ƙarfin wannan wuta wannan ya zo a cikin albidaya wani haya kuma cikin iko Allah annabi ya ce idan wutar ta fito za a ga wuyoyin raƙuma a Basra kuma mata za su yi saƙa da shi kuma haka bayan rasuwarsa da wajen shekara 600 da abu din wutan ya faru aka ga wuyoyin raƙuma a Basra kuma mata suke ta saƙa a haske a Madina. Kala Abu Shama ya faɗa wasfan alwaqiya yana siffanta yadda abun ya auku abun ya fara ranar Laraba ne lamma kanat lailatul arbi'a yayin da daren Laraba talata jumadal akhirah uku ga watan mai jumadal akhirah sana shekara ta 654 hijriya hawlina hijriya hijira na da shekara 654 ka yayi maka on the line na biyu na hudu ko layin kasa yuwafiquhu ya dace da 29 ga watan biyar January February March April May ga watan May kenan 29 May 1256 ne lafiya yanzu kenan da faruwa da abun wajen shekara 782 ya faru bil madinatul munawwara a Madina dawiyun azim dawiyun wata ƙara azim mai girma duk inda ka san ƙara ta wuce ne yadda wutan bai fara ba wai gobara ne gidan wani ya kama ba ana cikin Madina sai aka ji wata ƙara thumma zilzilatun sana sai aka ji kasar Madina na girgiza rajafat minha al-ardu ta girgiza ƙasa da gareta wal hidan da katanga garu kenan da garu ta girgiza wasu har kan ɗaki ya jijjiga wal akhshab da katakai wal abwab da ƙofofi sa'atun ba da sa'a lokaci bayan lokaci ila yawmil juma'a zuwa ranar juma'a min ash-shahr mazkur a watan da aka ambata wuta bai fito ba fatu guda daga laraba zuwa juma'a kuma kwana uku an ji ƙara shi kenan sai can gine-gine da abin da sai su girgiza sai a bari can sai ya girgiza a bari har zuwa juma'a kwana uku yadda abin ya fara kenan kwana uku yana karewa ranar juma'a min ash-shahr mazkur a wannan wata da aka ambata na jama'al akhirah daga rana na uku zuwa rana na 6 kenan thumma zahara narun azima kawai sai aka wata wuta babba ta bayyana fil harrati a cikin dutse wuta ne a cikin dutse kaga yadda wutar sake wannan dutse ne wutar kawai za ta rika narka dutse kamar kwalta wuta ne za ta kaga wani hayakin ta ba wani ja tana aman wuta kuma wannan wutar daga ƙasa ne don ka san jahannama ce ta fito daga ƙasa ta zo ita kawai ba ganye ba duwatsu take bi tana narka su mawdi'un fil madina fil harra mawdi'un fil madina wani wuri ne a madina inda annabi ya kace wasu yan ta'adda ya kwakule musu ido da suka zo suka yi ta'addanci kabilar Uraina da sauransu da muka karanta Bukhari da aka kai su inda ake ajiye raƙuma da sauransu to gobara a nan ta kama saboda haka in ka je aiki aji za ka iya kaje yanzu wurin ka duba in ka je Madina na san dan borama in yaje yana da kokari zai je duba na yake ne to Allah biya yawa a har sai mala yace qaribatan min bani quraiza kusa da inda yahuda banu quraiza suka zauna da banu nadir muka karanta ko hadal habib nafsiruha min duwarina muna ganin wutan inji Abu Shama don a zamanin su aka yi muna ganin wutar daga gidajenmu min dakhilil madina daga cikin madina wa ka'annaha indana kamar a wurin mu yake narun azima wuta ce mai girma salat audiyatun salat ta malala audiyatun kwari bin nari
da wani wutar ila wadi shadda zuwa ga wani kwari da ake cewa shadda masilal ma yadda ka ga ruwa na gudu haka yake narka karfe sai ka ga ruwa yake narka duwatsu sai ga ruwan duwatsun kawai jazir tafasashe na malala yadda kasar ruwa yake malala ba ka gan su a nan ba wayyar tarmi wutan ko tana jifa bishararin da tartsatsin wuta kalkasur ina tarmi bishararin kalkasur alkasur ko ka ce kamar kututturen dabino manya-manyan garwashi kamar gwagwa na dabino ko kalkasur kamar wuyan rakumi wasu musu ce kalkasur kamar babban gini haka garwashinsa zaga yana jefawa haka yi wannan ambaliyar akwai wata ruwaya idan ka koma cikin fathul bari sharan sahih bukhari a kitabul fitan ma da ya kawo nawo ya tabbatar da faruwan haka da kuma abu shama na nan da ya kawo a cikin littafin sa mai suna zailur rawdatayn to har ma aka ce girman wutan kuma harshen iya sama babba ne za ka yi shara da fadi wata ruwaya ce kamar ginin masallacin madina gaba daya wata ruwaya kuma harshen wutan iya sama za ka yi maka hoton masallacin annabi na madina haka yake tafiya a sama yana narkar da duwatsu to kaga wannan yadda ya narke to ko wannan za a jefa mutum a ciki a ce a ranar kiyama shi ne abin da za a jefa shi ai yayi muni domin yadda ya narkar da duwatsu wannan ma hoto ne ba gano ba saboda haka wannan yana cikin alamomin da ya riga ya wakana na 14 kitalu turk yaƙan turkawa shine alama ta 14 cikin alamomin da الشيخ محمد ابن عبد الرحمن العريفي كامنا ما لا تقدم يا غباتا أن من علامات الساعة yana daga cikin alamomin tashi alkiyama hurubun yaƙoƙi wa ma'arab da fafatawa akhbara annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya bada labari anna hatta qa'u bainal muslimina wa ghairihim yaƙi zai faru tsakanin musulmai da wasunsu wa min zalika na daga cikin wannan wuqu'u ma'araka aukuwar yaƙi bainal muslimina wa turk tsakanin musulmai da me turkawa shi kitalu turk kuma ya riga ya faru ku dubi wanda layin na daya ya kamata ka sani me yasa ka sanya musu turk kana turku ya kasance turk 22 kabila tana dauke da kabilu 22 22 ko وقد بنى ذو القرنين الصد على 21 kuji turkawa mugaye ne an gane ko ɗan iska ne tsinannu ne duk ta'addanci da ga ana yi a duniya babu kamar turkawa shi yasa sun yi zamani ɗaya da abinan zulkarnain wanda za ka samu cikakken tarihinsa a suratul kafi wa yas'alunaka an zulkarnain kul sa'atulu alaykum min dhikra zulkarnain ɗan turaku ne yanzu in zai je China baya bukatar ya hau jirgi kuma adba sababa sai ya dauki mayafinsa sai na dawo sai dauki sandarsa sai ce zan je bangon duniya ta gaba sai yanzu ka gan shi aure da kafa ya kama yana tafiya hatta idza balaga matli ash-shams ya je ga inda rana yake fita ya tattauna da yan wurin me damuwar ku kaza yazo inda rana take faduwa kuma kowanne sai da yi hira da su inda rana yake faduwa akwai mutane inda yake bulla akwai mutane don duka waje da inda ha qauman la yakaduna yafqahuna waje da ha tadlu ala qaum lam naj'al lahum min duniha sitra kazalika wa qad ahadna bima ladayhi khubra duka ya ga mutane don ka san dan adam ya kai matuka wajen yawo sai dai wayanda suke dan mafitar rana ko mafadansa sun tona ramuka sun yi gidansu in suna ganin rana tana kan zuwa ta kusa sai su fada rami su kuya yana zuwa sai ya fada wata kogi akwai kogi dabbuna in ya fada kasa ai yanzu ko dutse ka jefa a kogi zaga ruwa ya fuluf haka ya dago to balle wani babban abu ya fada to ranar in ta zo ba wai a hankali za ta fada ba za ta fada ne facau haka kogi na fa in ka kalla iya kallonka amma take faduwar ranar nan
sai ta tafasa ruwa sai ta fantsamo kifaye ɗanye waje ko kifayen za su bi waje a dafe kawai har ƙashin ya dafu. Idan ranar talli mai can sai wayannan su fito daga ramukan sai su riga ɗiban kifayen sai yaji sai a dangwala a riga ci shi na haka Qurtubi ya ka a tafsirinsa aljamili ahkamil Qur'an. Kuma haka suke rayuwa da wasu barewa wasu zakoki da idan rana ya zo faduwa su ma sun gasu kawai an samu balango a je su haka suke rayuwa. Har ma don tsabagen su yi nisa da mutane jahilai ne la ya kadu ne ya kahu na kaula wayannan kuma wanda suke baina saddai ne. Saboda haka shi Zulkarnaini ya tafi mafitar rana gabas kenan, sannan ko ya tafi mafadarsa yamma kenan, sannan ko ya tafi bangon duniya hatta idza balaga baina saddain. Ai ka san ba karamin mutum bane, ka duba kurari Allah ya bayar fa wa yasalunaka an Zulkarnaini kul ka ce ba annabi ba ni da kaina ni Allah sa'atlu alaikum min dhikra idan ba ku tarihin sa. To ga suratul kafi da mu ya dauki labarai na ban al'ajabi, ya fara da ana amma hasibta anna ashabul kafi war raqimi kanu min ayatina ajaba, ya kawo annabi Musa da fatahu ko ba gaba da khadiru, kuma ya kawo kuma Zulkarnaini, kuma ya kawo ma wasu da suka taso da gonakai guda biyu. Raba Allah matsalan rajulaina menene ka kawo mana misali wadda lahu matsalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa khafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta jannatayn da gori da ya aka gama ba zuwa yukallibu kafaini alhama an faga ba karamin abubuwan ban mamaki ya kawo a cikin suratul kafi ba. Kimiyya ce tsantsa a suratul kafi. To saboda haka mu dawo ƙasa. Turkiya suna da kabila 22. Wa qad bana Zulkarnaini sadda ala 21. Su asali fa sunan yaran su ba Turkiya ba. Yawwa, su 22 da Zulkarnaini ya zo gina as-sadda ya toshe tsakaninmu da inda su Yaju da Majuj za su zo. Ala 21 sai gina kabila 21 din suna waje. Suna tace inda su Yaju da Majuj suke. Karshe da su an gama banda da su. 21 aka bar su a waje, wa bakiyar wahida sai aka bar mai ɗaya shine Turkiya ne da kake ji. Waye Turk sune Turk. Sun mu bi zalika an kira su da Turk li'annahum turiku. So an bar su ba gina katanga da su ba. Sai yasa daga taraka ya turku Turkiyan. Kharijina an bar su waje an sadi daga toshewar ba toshe da su ba lam yuqlaq alaihim ba a rufe musu ba ma baqiyatul qaba'il yadda aka rufe da sauran kabilu. Wanzu wannan bayan dubin mirqatul mafatih za su samu wannan. Mu dawo cikin hadisi cikin bayani. Muhammad Abdurrahman al-Arif ya ce wa gar hasala zalika al-qital, wannan yaki da Turkawa ya faru fi asri sahaba a zamanin sahabbai fi awwal khilafati bani umayya, a farkon zamanin halifancin bani umayya. Wa hazamu turk sun karya turawa wa ghanamu minhum suka ɗibi ganimar su. Fa ana bi huraira an rasulullahi kala, annabi yace la taqumu sa'a, shi annabi faɗi turkawa ba, amma yadda annabi ya faɗi hadisi sai ga turkawa sun yi kama. Ba za ta tashin kiyama ba hatta tuka yau sorry ya kawo hatta tuqatil turk, sai ku yaƙi wa turkawa. Sigarul a'yun suna da ƙananan ido, kaga wayannan mutanen nan kaga ƙananan ido ne da su. Yanzu kaga wancan babban nan yanzu ba ya kure ido ma. Annabi ya ce masu ƙananan idanuwa. Humrul wujuh masu jan fuska, kaga yanzu su wannan farin su ayi ya zama sirkin ja. Zalful unuf zalful unuf ku dubi on the line na biyu, ai inkhifadu yayo kasa batul anfi ramin hanci wan firashi sai budu, ma'ana da hancin ya zo sai da yin wasu haka sai rami ya zanto kasa ne kuma hanci ya baje. Kaga mutanen Japan suna da wannan kiras. Yan Koriya su ma abu da za ka galibi hancin zai yiwo kasa sai zanto hancin kusa da bakin, fuskar rawun in ka duba yan South Korea, Koriya ta kudu da Koriya ta arewa
da yan Japanese din nan da wasu China din nan duk za ga su da haka ka anna wujuhum annabi ce fuskokin su yana nan kamar almijan menene almijan shi da wannan round din abun nan da kuka gani wannan round din abun menene sunansa garkuwa ka san yakin da ana amfani da wannan al-mutarraka round in ka janta abu an ce mutarraka round yana nan kamar ball fuskar su round kaga wannan yaron kaga fuskar shi yanzu in ka je kana da tauraron dan adam in za ka kalli shugaban kasan Koriya sai ga sa fuskar shi round kamar ball Hojin Town ko to shi ga Hojin Town yawa wala taqumu saba za ta tashin kiyama ba hatta tuqatilu aqwaman za ku yaki wasu mutane ne aluhum ash-sha'r takalmin su gashi ma'ana takalmin ko bunne ko me zaga da gashin su a jiki wannan kwandalai na 4 da na 5 ai abu nafi min juludin takalmin su na fata ko fi ha sha'ar akwai gashi a jiki ko ghaira madbuga ba me ba jeme ba wannan ya nuna mana jeme fata shi na kwashe be gashi wannan hadisin kuwa rawal bukhari wa muslim bukhari da muslim suka rawaito wannan hoto biyu na farko suratul lirajulin ya hoton wani mutum ne wa difluhu da dansa wannan wa walidin wa ma walad min al magul na magul duk wayanda suka karatu a Islam musamman daga aji 4 SS1 za karanta da manhumul magul dan suna baka tarihi qaumun min bani al-asfar yaskununa suhula wasta asiya to ana zaka ji tarihin asalin shugaban su Genghis Khan da kuma Holako wanda yazo ya masa juyin mulki su suka yi mulki na at-Tatar su suka yi mulki na Tatar wa nalhadu fiha zamu lura a ciki dukka matukan lura in mun lura sosai alwasful warid biladi za mu samu siffar da ya zo a hadisin a jikin dan za mu samu daya jikin baban za mu samu daya na baban kanana me ido na dan fa round me round face da hanci da yawa to wannan kuma na gefe ɗaya a turs kasu malam yana so ya koya maka larabcin ka gane wannan shine hoton garkuwa wa wallazi yumsiku wal muqatil shine wanda mayaki yake rikewa fi yadi a hannunsa li yataqi bihi don ya tare da shi darabati su sara na takubba wal faqus da gatari to mu da sabon shafi wal muradu bihim wallahu alam abinda ake nufi a wani hadisin mun bar wa Allah da ya sani at-tatar sune tatar al-magul sune kuma magul tatar magul alladhina yatahul bilada wayanda suke fata-fata da garuruka al-islamiyya na musulunci a shekara ta 656 hijiriya ya dace da 1258 wasafa kuddima sun zubda jini suna suka kawo ƙarshen mulkin Abbasiyya wanda shugaban ƙarshe in ba manta ba khalifatul mu'tasim billah da suka shiga don tsabagen musulmai da al'ummar da suka kashe hatta magudanar ruwa jini yake gudu har zuwa kogin gari haka suke kwantar da mutane suke yankawa lakin sai dai su kuma abun haushi to ya za a yi akhiran karshe dai da khalifin islam sun shiga musulunci su tuba ya yi kyau to kun ga hotuna nan ko hoton farko kun ga wani akan doki duk jikinsa ma baka gani rasmun lifaris wani hoton mahayin doki magul sun fi kowa iya hawan doki kai waɗanda suka san asalin tarihin magul fa suka ce ba magule fa yana iya rabin zamanin sa kan doki za ka ga zai hau doki yaƙi kawai in ka ga ya sauka zai baule zai bayan gida ya hau da ruwan shi sannan kuma yana iya rayuwarsa bai sauka kan doki ba zai iya shekara 5-10 yaƙi kawai ba a yi mugu a duniya kamar magul ba shi yasa wannan akwai wani cikin lokacin da ake cacan baka da ilimi wani ya so ya kwatanta gwamnatin Najeriya lokacin da Tatar ko ba gaba to ina jin hatta Dr. Sani ya yi rabi yace ka san waye Tatar fa yanzu
zai iya ce maka je ka ɗauko wugan da zan yanka ka. Yanzu misali daga nan sai ya baka kuɗi ya ce je Lagos ka sayo wuga ka kawo yanka ka. Kuma in ka je ka sai ka zo baya nan za ka jira shi a wurin, ko shekara ne ana kawo maka tuwo a kawo maka ruwa a wurin. Bagul. Na hoto na biyu hula ne da takalma minan zi, wannan yana daga cikin adon almaguli alkadim na da. Na uku lauhatun, wannan wani hoto ne kadima na da, limukatil maguli, wannan wani mayaki ne ba magoli. Ku dubi irin shigar da yi. Wannan sulke ne, rigan karfe ne a jikinsa. Kaga mashi, kaga kibiya, kaga sanda, ka dubi yadda aka jera lalina afina a cikin kwaja da ne. Kibiyoyi a cikin kwari, ka duba yadda ya jera. To wannan ba magule kenan. To wannan na ƙasa lawatun kadima li Jonkis Khan shine ogansu. Jonkis Khan muwahidu qaba'il tatar, shi ya hada kabilun tatar. Shi wannan Jonkis Khan shi kawai in yana cikin bacin rai abinda ake masa sai a ji a ɗebo family guda sai a kawo gaban shi, ga maman ga baban ga yaran, sai a gaban yaran a kashe mamarsu a kashe babansu. Kukan nan da yaran za su rike wayo baba wayo mama, sai ya rika jin daɗi, shi ma wani music ne a wurin shi, wai shi da kasa ya huce shi Jonkis Khan. Don shi yake baita yake cewa inna min akbarin mut'atil insan lil insan, mafi girman jin daɗi ga mutum an yaktular rijal wan nisa wa yatasarra bi uyuli auladi wani ko nisa'ihi, yana iya kashe namijin da matar shi da yaran su ta ihu, to wannan sai ya rika jin daɗi ya rika dariya. Magul kenan. To kaga wayannan annabi da faruwar su alamun min tashin kiyama ne, kuma sun faru su wuce sun zama tarihi. Saboda haka matsalar da ake cikin ma zai wuce ya zama tarihi. Wayanda suka fi su sun wuce. Na 15 zuhurin rijalun zalama, bayyanar wasu mazaje azzalimai yadribuna nasa bisiyat, suna dukan mutane da bulala. Da khawari suka ce sojojin Najeriya, to yanzu kuma in soja yayi da ka da bulala shi yana duka da bindiga da gongon. To kaga wa min alamatis sa'a, yana daga cikin alamomin tashin kiyama allati akhbara biha nabiyuna, wanda ya bamu labari da ita annabi al-karim mai daraja, a'wanul hukami, mataimakan hukuma azzalama amma azzalimai. Wannan don ka sani ka gane hadisin azzalimai aka faɗa. Saboda haka duk wanda aikin agaji yake yi, ko ba haka ba, aikin hizba yake, jama'atul nasrul islam yake yi, a'a aiki ne yake yi na shi dogari ne, ko kuma ya zanto jami'in tsaro ne, ko ya zanto dan gora ne, ko ma wane ne, ko da uba ne da 'ya'yansa, ko prefect a makaranta. To duk wanda yake da bulala don ya samar da oda, ya samar da tsari, wannan ya halatta. Tunda dai hatta ma da Allah ya zo Qur'ani ya yi magana duka, wallati takhafuna nusuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. An gane ko? Amma saboda haka in dai a hukumance yana ladatar da mai laifi, musulunci ya kawo, ai musulunci ma ya kawo bulala, azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma ya tajalta, ko ba haka ba. Sannan kuma wayanda suka yi kazafi fajliduhum 80 jalda. Ana nufin da dukan ba gaira ba dalili, ba tare da mutum ya karya doka ba, a yi masa duka, shi ne ba abin nan ba. To kaga wannan hatta abin da khawari suke ya shiga cikin wannan, shi ne ma kan gaba a cikin wannan abubuwa, su kashe wanda suka so, har yan zo ma zaɓi za yi, wani a zana shi, wani a yanka shi, wani a yi kaza, wani a yi kaza. Alladina yajliduna nasa bisiya, wanda suke zane mutane da bulala. Saboda haka duk aikin da kake kai ma na tsaro ka kiyaye, duk inda za ka yi duka da bulala ya zanto ta kama. Ba mamaki mai shi ya karya doka ne, to da a sa masa harsashi bari a shoda masa ɗaya ba da hanya, ko ba haka ba.
amma shi hawari ga yana ga bulala ma ba ta lokaci ne in kai saghira kai kabira bullet to wannan ai kai shi yafi dacewa ma a ja masa wannan hadisi ba wai suna jawo wasu hadisan ba to da ta gace zai wasu mutane da bulala suna duka mutane don zalunci alladina yajliduna nasa bisiyat allati wata bulalan tushabbihu aznab albaqar yayi kama da me jelan shanu saboda kar wani ya ce to shi zai yi wani bulalan su da bai kama da jelan shanu ba kuma yanzu muna lokacin siyasa wallahi in ka fito da bulala kan zane mutane wai don kai sai wani to wallahi kai ma ka shiga wannan hadisi saboda haka ka je ka yi ra'ayinka kar ka zo ka daga hannuka da ki wani saboda haka akan Buhari ma ba mu ta da ki wani ba balle akan wani da wani wanda sauran ma albarkacin Buhari za su yi ko ba gaba yawwa saboda haka ba ko da Buhari da aka kona mota kaza kaza ya fito yayi Allah wane saboda haka ba mamaki wannan yana wani garin ku daya ko makota ne gaba daya wai sai ga wannan ya cire adda yana kaza to tunda ka ce sai wani shi ba zai ce sai wani ba kai da wani baki gaba da ko na ga taswiri ra'ayinka ka dogo hoto ka makala shi ya makala na ruwanka da shi duk kun bidiya kun mamman da hoto kun bidiya kai wani sai ka ce wai ya cire na shi wannan sakarci ne da wawanci da rashin wayewa garin biyu ya kamata a ce mu wuce wannan karatu a ce mu to in ba ma sakarcin ka ba in kowa zai yi wanda kake goyon bayan kakaran da kake zaka samu ne kudin sa zai ishe ku ne duka ko ba haka bane amma wai wani sai ce kaza kaza ba mamaki kai kace sai wane to ba mamakin wanda din ya zo ma za a ba sa kyautar mota kai ba baka ba sai yasa sai a rarrabu ka kakaro ta ce ya kakaro ta nan amma menene abun wani gaba a ciki ana kaza na kaza saboda haka wannan sakarci da karatu ne ya wuce haka ko a unguwa ne in wani ya yanki wanda uga ku ya unguwan ku taru ku daure shi ku bashi kashi don me muka dau gora muka kori boko haram ta'addanci ne to ya za a sake zuwa mana da irin wannan ta'addanci ba shi ke haifin fitina ba tun daga su ƴan kwaman ada saboda haka ya kamata ya zanto mu wuce wannan karatun mu yi siyasa na wayewa ko ba gaba mu yi siyasa na wayewa house of assembly ne house of kaza ne kowa ya ya wasa gwaninsa kawai babban abu kowa ce ga abu na gwaninsa yawa shikenan sai ya nuna sai ya ci ayi amma ba wai adda za ka zare ba akan daga cire adda sai ka sai wani shi ya gina sakatariya shi ya gina kaza in abu na ko ba gaba amma yaushe za mu daya muna wannan sakarci saboda haka wannan bai dace ba yaya wani maza ga makota ne unguwa daya kaga wani yana karan a wani kaga wani ya ta shawo kwayar duk kwayar da ka sha duk yanda idon ka ya ja ranar da ya ƙuri'a ɗaya zaka dangwala ko ba ka ba saboda haka kada wannan ya ɗauke mu fitincinu wannan zaman lafiya da Allah ya ba mu gode masa ta yadda mu ma mu zauna lafiya tsakanin kaga wannan ya nuna mun gode wa Allah mu zauna lafiya tsakanin kuma wannan kowane unguwa in elders na unguwar suka tsaya za su magance wannan wani zai zo ba da sa'an baban shi ba amma kaga ko da mai shi duk unguwar ya fi kowa karfi ai sarkin yawa ya fi sarkin karfi yayi wani rashin kunya sai a kama shi a kwantar da shi sojoji su za wannan namu ne ai masa bulala 40 in jikin yayi tsami a kai shi asibiti a yi jinyar shi a tsara kuɗi a kai shi ba za a samu wannan ba saboda haka mu haɗa kanmu mu zo na abuna muna da makiya fa a gefe ba kaɗan ba Allah suke wani abu ya faru saboda haka mu yi kokarin mu kiyaye wannan Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya da kariya a garin mu da dukkan garukan musulmai tam sai malai ya ci gaba da cewa gina siya daga bulalu bi anwa'iha da nau'ikanta aljuldiya bulalan na fata ne wal dorina kenan amma juldiya na fata wal kahrabaiya da na lantarki yanzu akwai kasashen da idan ka je bulalan su na lantarki ne irin na shokin din nan bulala ne ana tsala mutum ko yana jin shi wal mutatiya shine dorina jildiya fatu ana mutatiyar dorina wa amsani shajara da reshin bishiya wa kai da wasu ko da makaranta kai private to ba sai ka fake da wannan ka riga zalunci ba ka ladantar da wanda ya dace wanda bai dace ba don yana neman wata kana neman wata to ba sai ka sa a tanan ba in kawai haka Allah ya sani ba na bi umama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala
annabi ya ce yakunu akhiru zaman zai kasance karshen zamani rijalu zai wasu mutane ma'ahum siyam duk da annabi ya ce maza to ko da mace ce ta tsinci kanta da bulala tana zaluntar mutane ta shiga hadisi amma an ce maza don su ne yawanci mazaje suna da bulala ka asnabil bakar kamar jelan saniya yaghduna fi sakhatillahi suna sammago a cikin fashin Allah wa yaruquna fi ghadabihi za su dawo kuma a fashin Allah Imam Ahmad ya rawaito ma'ana duk wanda zai ɗauki ko makami ne ko bulala ne yaje yana ta cutar da mutane ko da sunan addini ne yaje yana cutar mutane to yana fita da fashin Allah ya dawo gida da me da fashin Allah saboda haka wannan ya fi karfi akan yan ta'adda amma har yanzu ana samu a cikin jami'an tsaro za ga wani bar gurbi ne ko ba an fito ana kai kawo sai ka ga wanda bai kai abu bulale su ba sai watsa bulala wanda kaza to wannan bai dace ba shi ma shiga hadisi ne wa na bi hurairah anna rasulullahi qala sunfani min ummati nau'i biyu al'ummata lam arahuma ban jansu ba ko bana fatan ganin su bayan kawo mata masu bayyana tsiraici sai ce kawo ma'ahun su ya ka nabil bakar yadribuna bi annas wani hadisi muslim ya rawaito wa ana bi huraira anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala in qalat bika muddatu idan lokaci ya tsawo gare ka zamani ya tsawo aw saka sura iris an tara qauma zaga wasu mutane yaghduna fi sakhatillahi wa yaruhuna fi la'nati za a fishin Allah su da a cikin wasu wai me zai kawo musu tsinuwa din kasu in sun addabi mutane kowa zai riga tsine musu shi da abinda zai kawo tsinuwar karka zanto fa kana rayuwar da ka addabi mutane da suna tsine maka to kaga idan mutum ya wayi gari yanzu kowane wayewar gari babu wanda ke samun tsinuwa a Najeriya na wala kamar khawarij da za a tara tsinuwa da za a yi mamaki to kada ka yadda ko da a ma'aikata ne ko a abinan ka addabi mutane su riga tsine maka shi da kiran wa hadha alhadith wa nan hadithun wa illam yakun fihi tasrih ko da bai zo a fili ba bi annahu yadribuna an-nas suna duka mutane illa anna wad'ahum bi suhdillah bi suhdi sai dai wasfahum bi siffanta su wannan zai zan sadu bi suhdi da fishi walla ana kada ya shiru yana ishara ne ila kasrati itida'ihim don yawan ta'addancin su din wa zulmin da zaluncin su har zai zanto ana tsine musu sun daki baban wani zai tsine musu sun kashe baban wani zai tsine musu sun kashe wani kanin wani kaga za a tsine musu sun kashe sarkin wasu kaga talakawan za su tsine musu kasratul haraj na 16 yawan kashe-kashe shine alkatlu min alamati sa'a daga alamomin tashin kiyama allati zakaraha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wacce annabi ya ambace ta kasratul qatl yawan kisa hatta inna ar-rajul har ma mutum yaqtulu ar-rajul zai kashe mutum la yadri lima qatalahu bai san don me ya kashe shi ba wala al-maqtul ko wanda aka kashe lima qatala bai san don me aka kashe shi ba wani ma zaga dan caji ne zai shigo Najeriya ya shigo ta kauye bai taba zuwa kauyen ba sai kashe wani bai san shi ba wannan bai san shi me ya masa bai sani ba dan bindiga dadi to wannan alama ta shi biya sau na za a je a hayi wani a wani gari ya zai kashe wani wanda za a je a haye shi ma ba sai da ba shi hoton ne shi to kaga wannan kina wannan yana daga cikin alamar tashin kiyama ana bi huraira anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wallazi nafsi bi yadihi na rantsa da Allah da raina yake hannunsa la tazhabu duniya ba zai tafi ba hatta ya ta yawmun sai wata rana ta zo la yadril qatil fi ma qatala me kisa ba bai san don me yayi kisa ba shi da kawai za a je gari sai a ɗebi ya matasa a tafi da su mata a ji ana zina da su matasan kuma ya tafi da su a yi musu wasu su dabaru a ba su kwayoyi a gusar da hankalin su ya ba su bindiga zaka ya zo shi ba ma a hayyacinsa yake ba yanzu kamar bom da ya tashi a Maiduguri na ji an ce yarinya yar shekara 10 aka sa mata to ashe yanzu ma tukuna ka aiki yar karama ta je ta dawo matsala ne
to kaga shine kenan wannan zamanin zai zo in ji annabi me kisa bai san don me ya kisa ba, wanda aka kashe bai san me yayi ba. To yanzu misali an ce boko haramun, an ji an kashe manomi ya zama noma haramun kenan, kaga ba da shi bane ma aka sa sunan abu. An ji an kashe makiya ya zama kiwo haramun, an ji an kashe malamin tsangaya haramun, an kashe malamin islamiyya haramun, an kashe limamin masallaci sallah haramun, masallacin ma an hara. To kaga shi da damuwa, abinda aka faɗan ma ba da shi ake ba. To ga shi da masifa, ba ajanda tsayayye. faƙila sai aka ce kaifa ya kunu zalika, ya annabi yayi wani abun zai faru. Kala sai ta alharaj, kisa, alqatil wal maqtul fi nar. Wannan hadisin muslim ya kawo. Wa qad bada alharaj, wayannan kashe ya fara faruwa ne bi maqtal Usman radiyallahu anhu, da kashe sayyidina Usman. To kaga wannan alqatil wal maqtul fi nar wannan in izalta gal muslimani ne. Amma wannan alqatil wal maqtul fi nar idan mutane sun kafa ta'addancin suna kashe al'umma, alqatilu wanda yayi kisa dan wuta ne, wal maqtul wanda aka kashe a cikin su har yanzu dan wuta ne. Kashe irin wannan na kisan gilla ya fara faruwa ne bi maqtal Usman, wajen kashe Usman. Duk da sai na Umar kashe shi aka yi, amma na sai na Usman shi da wanda ya fi zama fitina. Dan shi sai na Umar mutum ɗaya ne ya kashe shi, Abu Lu'lu'atul Majusi, kuma sai ya kashe kanshi, ka fitina ya mutu. Amma na sai na Usman masu aƙida irin ta Khawarij suka kashe shi, ko su da yawa ne sun zo sun zagaye gidansa. Sai suka ce kai ɗagutu ne, sallar ka ba amfani, masallaci ma ba za ka je ba. Kwana 17, cikon kwana na 17 suka fada gidan. Aka ce yana karatun Qur'ani, bai ce to ina, sai suka ce ina amfanin karatun Qur'ani ɗagutu, da azumi a bakinsa yana karanta Bakara. Shi kenan sai suka kashe shi, yankan rago, yanka suka yi mishi. Saboda haka sai na Usman shine wanda aka fara yi wa yankan rago a wannan al'ummar. Matansa Na'ila bintul Farafisa al-Kalbi, garin ta karbe shi aka hada da yatsunta, tana ta ku yi hakuri, suka hada da yatsu. Jininsa da ya tsirr sai ya diga akan fadin Allah, fa sayakfikahumullah, Allah zai bi maka kadunka. Haka suka yi. To ya fara faruwa ne da kashe sai na Usman. Wasaratul hurub, sai yaƙe suka fara biyowa baya, wayanda suke alaka da addini. Taksiru tana yawaituwa duna asbabin, sai ga ana yaƙi babu dalili muqni'a wanda zai gamsar da kai. Yanzu duk kungiyoyin ta'adda a duniyar nan, wallahi duk in ka tara su babu wanda zai baka dalilin da zai gamsar da kai a ce ya kai a yaƙi. Yanzu aka a rike alle a rubuta English math shine sai an kashe 'yan Najeriya. Ka bai kai ma a yaki ba, za ka rika bi duk wasu ƙungiyoyin sun kafa suka zama wasu 'yan sunkuru, sai ka ga dalilin bai kai a cin za a yaki da shi ba. A za mu yi ne don an kashe wasu mu, tun yaushe kuka kashe adadin wanda aka kashe na wasu, ma'ana ba za a baka dalili gamsashe ba. Wa zahaba dhahiyatuha, kai ya tafi dhahiyatuha, wayanda suka rasa ransu al-qulub minan nas, dubbinai cikin mutane. ma'a zuhuril asliha, tare da bayyanar makamai, kullum makamai bayyana suke. Al-mudammira mai halakar da mutane, al-mudammira mai halakar da mutane al-yawm ayyam, allati taqdimu hadhihi al-huruf, wanda ake aiki da su a wayannan yaƙoƙi a tsahina mai tsanani. Yanzu kaga wannan wani nau'i ne na bomb, kuma hoton shi kumbulatun Hiroshima, katalana wannan bomb din da aka dasa shi ya kashe mutum 140. Da zaga idan aka yi kokari da wani irin bindiga da ake na wayan keke din nan sai a sa a shana, ko ba haka ba, haka za ka yi ta daura aka samu knockout. To wai yanzu har ma ya zo ya zanto wanda bai taba ganin bindiga ba ma zai gani, makamai kala kala. Da ba ka taba sanin wai bom zai shigo Najeriya ba, kaga gashi na har ma akwai masu hada ta, su dauko sinadarin kaza su hada. Kaga yadda kaga za a ɗebi fetur a ja ko da gari a yi kaza.
wa hadi mala yace ga wata ihsa'iyya wata irge likatla ba'd al-hurubi ga wanda aka kashe likatla ba'd al-hurub wanda aka kashe a wasu yakoki na farko al-harbul alamiyatul ula yakin duniya na farko kuna ji 15 miliyon katil an kashe mutum miliyan 15 yakin duniya na farko wannan ba ana magana ma fa a 19 kaza wannan karnin da ya wuce yakin duniya na farko an kashe mutum miliyan 15 yakin duniya na farko mutum miliyan 15 al-harbul alamiyya thaniya yakin duniya na biyu 55 miliyon katil an kashe al'umma miliyan 52 yakin duniya na biyu 55 miliyan 55 ga miliyan 55 ga miliyan 15 miliyan 70 yakin duniya na ɗaya da na biyu an kashe mutane sun kai miliyan 70 na uku harbu me bari mu ga wanda zai dage karanta yawwa Vietnam fa'un ya'un ta'un nunun ne mu harbu Vietnam yakin Vietnam 3 malayin katil an kashe mutum miliyan 3 miliyan 73 kenan alharbul ahliyar rusiya yakin basasa na rasha wani ma ba sa biya fara a Najeriya ba 10 malayin katil an kashe mutum miliyan 10 alharbul ahliya al-asbaniya yakin basasa na cikin gida na Spain 12 miliyan katil an kashe mutum miliyan 12 na shida alharbul iraqiyya al-iraniya yakin da aka yi tsakanin iraki da iran harbul kharij al-ula yakin tekun fasha miliyon katil an kashe mutum miliyan 1 ghazwul iraq yakin iraki na baya wanda america ta yi ta yaki iraki aksara min miliyon katil yaki mutum miliyan 1 yanzu wayannan da aka irga miliyan 97 a yakoki bakwai kawai da aka gaya maka 97 miliyan ba sa ma na lokacin su Hitler ba su ne yakin duniya ba to dai a takaice wajen miliyan 100 wannan kenan sai mala yace wa hadhihi al-hurub wayannan yakokin wa in kana ba'dha duk da wasu su la yantabiqu alai hadisi bai tabbata a kai shi ba la yadri al-qatil fi ma qutila amma mu misali wanda yake kisa bai san dan mai katala yake dan ba kai mutum ne zai ɗau bindigar sa duk inda ya ga jama'a ya sake illa anni awratu hamalaje sai dai na kawo ta li bayani don bayanin intisharul qatl yaduwar kashe-kashe wa katrati da yawarsa sai mu tsaya nan ko abu na faɗa na daidai Allah ya ba mu ladan sa kuskure ko gotun tuba insha Allah ya ce mana subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk